tun da nake a rayuwata ban taba ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya lalata da ni a ƙasa mai tsarki kafin ku yi aure kenan. Idan mun yi aure yana nufin zina kenan? Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayin ki na uwarsa. Sunansa kadai na taba ji, dan ban taba ganin sa ba. Balantana in san shi. It's all about this clean-cut version of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin visa. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Na amince tun da ya riga ya aure. From the palace of Kashiwa, Abno Entertainment comes another mind-blowing thriller. Mijin visa. Na kamar kin tsaida ni ko? Ni? Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba idan ba sa so ba, don su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana. Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki. A'a, sarki canja min topic din da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. To in dai haka ne, daga gobe ki je ki hada wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi. Mijin visa. He set his trap, reaches out for his target, hits the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin visa. Mijin visa. Mijin visa. Amma dai ki ba su hakuri, tunda kin ga hotel zamu zauna. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel kika ce wata karuwa? Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan magana, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiya ta. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Wannan mata surari ce. Domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ije masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matarsa ke da aihuwa, ni ke musu jiwo. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayan ku. Kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tania, Maryam Bur, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin visa. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus. Mijin visa. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sakin ba na yi gaba da shi. Ƙarya kike baki isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da zai zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorai. Mijin visa. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. Ni mata aure ce. Mijin visa. Hitting your screen soonest. Na roƙe ka. Na roƙe ka.
Yau ba zan bari ka tafi ba. Kai ka bude kofa lokacin bayyana ta yayi. Jama'a, shi ba ya rusa duk wani sharri. Kada ku ji tsoron kwani. Jami'an tsaro! Waye kai? Kenan kana so ka ce baka gane ni ba? To ni ne PK. Jami'an tsaro! Ba wani ne a wajen. Wani bugaji ya tare na nan. Abin da ake zan yi wasan ne. Kaga ka bude kofar nan. Ka bude. Da fara tukunna sai ka bani masarrafi na. Wani masarrafin naka? Masarrafin jirgi na. Jirgin ka kuma kace? Kama manta kenan? So nawa zan gaya maka ne to? Ni ba daga wannan duniyar nake ba. Daga wata duniya na zo mai nisa. Saboda haka kawai ka fito min da masarrafi na ta yadda zan samu in koma gida. Ka gane ko ba haka ba? Dan Allah dan waka kyale ni. Wallahi na da kananan yara. Ai na sani ai. Su yaran naka ai yanzu ba kanana bane. Za su iya zama su kadai a gida. Kawai ka bani masarrafi na. In ya so sai ka koma wajen iyalanka. Ubangiji taimake ni. To ba kai ne shi ba abin bauta ba? Ka samun shi ba. Ina shi ba din? A halin yanzu a gabatar muku da rawan shi ba daga jarumin. Wannan karamin haske sai ya kallo ƙasa ya din faro ya fuskanto cikin wannan duniya ta na kalla hasken nan take na tuna martabar ubangiji nan take cikin gaggawa aka samu haɗi tsakanin da wannan haske. Ubangiji ina mai roƙo a gare ka menene wannan haske? Wannan hasken me wanda a cikin sanyi ya sanya ni na ji dumi. Nan take sai ubangiji ya ce wannan abu da kake gani ba daga kowa yake ba illa daga shi ba. Dauka sannan ka je ka gina majami'a, kada ka ɓata lokaci. Wanda masu imani ne kadai za su shige ta, wanda sanadin haka duk wata damuwa su za ta shuɗe su neme ta sarasa. Kuna so ku ga wannan hasken wanda ya kasance wani bangare ne na gangar shi ba. Bola bole, bola bole, bam baram bam bam bam. Bam bole, bam bole, bam bole, bam bole, bam bole, bam bole, bam bole. Kada ku dakatar da shi, ku bashi ya zo, zo. Taho. Zo kai yaro ba can ba nan zo nan duk abin da kaje zo ka faɗa nan. Bamban bole na gode ubangiji, ina ta neman ka ubangiji, ka zo kan nan damali, ina so na gode maka, ka zo kan nan damali shi ba yana nan wajen fa
abin da ake maka da shi ai da nace mashi ya bani abuna shine kawai ya guduwarsa kana dauka guduwa yake yi ashe yana so ya kawo nan wajen ne sai gashi ya kawo nan din izo ga masarafi na nagode sosai nagode wannan ba barin gangar shi ba bane abuna ne wannan kuskure aka turo wajenka kai kuma ta yi sakonka wani aka turawa ka tambaye shi ba dan yana nan ai shi ba ka zo mana kai bayani ka sanar musu to yaro shikenan to shikenan kawai zan dauki abuna sai ki tafiya ta yawa barin je abuna ne ba nawa ne ba malaki na ne abuna ne malaki na ne wannan nawa ne ba nawa ne नमाज़ी नाफ़िल सैया ये बता दे कहाँ हूँ मैं आखिर ये कैसी है तेरी आँखों में चोली मुझे घर ले जा हम गली दर बदर मेरा दिल दर बदर tun daga yaushe ka fara jin cewa ka zo ne daga wata duniya jina ya kamata ka haɗu da likitan kwakwalwa to ki je madam 500 ta hukunta ki sosai minti ɗaya ga kati na nan sannan wannan ita ce lambata idan kana da bukata zan nema maka zama da shi likita idan ka samu lokaci ka kira ni ka gane ko sosai an jima na gode malam pandit kin dauka cewa labari na ƙarya ne ko to sai ki je ki ci gaba da shirin ki na kare mai kokarin kashe kansa kare ni ku ba wannan ita ce kadarar ki malam bandit dan Allah ina so in koma cikin nan wajen wai wannan shiga da fitar nan mai amfanin sa abin da zaki yi kawai ki san kamamin wata 500 din sai ki dauke shi kawai ki tafi ki da shi ne ku kare mai kokarin kashe kansa yaushe na baka wannan labarin ba shi gaya mun ba to kenan ya akai ka sani da kika rike hannuna a lokacin da sani cewa kina gabatar da shi akan kare mai kokarin kashe kansa kina tunanin cewa kar wannan labarin ya zama abin dariya saboda haka yanzu ni ku ya zama kaddarar ki kar ka yi ƙarya dole na baka labarin gaya min gaskiya bisa halitta ta bani iya yin ƙarya da baki ake yi mu kuma da tunani muke magana mu a duniyar mu kawai da rike hannu ake hira kawo hannayenki ina kawo mana ka taimake ni yaro na matata tana cikin wani mummunan hali a asibiti sun ce sai an bada rufi 1000 tukunna za su iya yi mata magani ka taimaka rufi 500 gare ni kuma ba zai yi ba da zan samu rufi 500 a wajen ka da matata ta karka da mu zan baka gashi to ka bani adireshin ka in ya so daga baya sai turo maka ai wato baba adireshi na aike ba zai je can ba kawai ka rike na bar maka to nagode dan nan nagode baba ga ƙarin rufi 100 nan zaka iya yin alheri da shi ubangiji albarkace ka yaro gashi ai ka riga da ka tabbatar min cewa baka iya karanta tunanin kowa baka gane bane wancan mutumin ya rena maka hankali ya karɓi kuɗinka domin a wannan unguwar babu asibiti wai ko na sani shi da matarsa suna cin abinci ne a wani babban gidan abinci yau matarsa ta cika shekara 75 na tsawon wannan shekarun ba su taɓa cin abinci a babban gidan abinci irin wannan ba domin da kaɗan ne aka bashi kuɗaɗen fanshansa to shine matarsa ta ce a bata ice cream ashe farashin ya tashi shi yasa ya baza moyoyo ta nan domin ya samu kuɗin da zai biya komai sai ka kirkiro labari madam na gaya miki cewa a duniyar mu ba ma ƙarya yadda ya rage naki
zagayowar ranar haihuwarki. Ki bayar da alheri da hannunki. Na gaya miki a duniyar mu babu wanda yake ƙarya. Amma ka gaya wani kuwa? Ka ba wani labarin cewa daga wata duniyar ka zo? A ina. Ai na san ina faɗa a masarrafa za a sani. Siyayyen kamun jiki na da sunan bincike. To amma me yasa ka gaya min? Tunda na zo wannan duniyar, kuɗin mutane kawai nake ɗauka, amma ba wanda ya taɓa bani da kansa. Ke ce farkon wacce kika bani kuɗi ta hanyar sa 5,000 a cikin akwatin sadaka. Na ji a raina cewa ke yar mutunci ce, shi yasa na yadda da ke. Zan samu maka masarrafin ka fike. Ta ya kenan? Ni ma dai ba sani ba tukunna. Amma tabbas za ka koma gidanku. Wannan shine alƙawari na. Fike nan. Waye shi daga ina yake ban san wannan ba. Amma shi yana kallon duniyar nan ne ba kamar yadda mu muke kallon ta ba. Kamar ya? Kaman misali in ya ganka kana shan taba, zai iya kiran 'yan sanda ya ce ga wannan yana so ya kashe kansa. Me yasa? Saboda a jikin kwalin taba an sa hoton kansa. To yanzu me ke tunani? Yaƙi. Abin da nake so shine Fike yayi magana a cikin wani shiri da za a haska a gidan talabijin. Domin ya gyara tunanin kawunan mutane. Jago, aka tarya ta dama an riga an yi min 3-3. Yanzu so kike a yi min ana hagu ma sai a samu daidaito? Abin da yake so kenan? A'a Jerry, gaskiya sanya Fike a cikin wannan shiri yana da matukar muhimmanci. Zai bayani ne cikin soyayya cewa kowa wayar da yake kira to ya saba lamba. Tafazui ba zai san yadda zai ji da wannan Fike din ba. Jerry, gashi yana zaune a can ko so ɗaya ka gan shi. Na kalubalance ka kan cewa ba za ka iya amsa tambayoyinsa ba. Ka yadda da magana ta. Yalla bai gashi yanzu sigaran ka ya fadi. To, na gode. Wannan san bala bane. Kama sutura mai dandanan strawberry. To ni ba da masan strawberry. Ka tambaye wasu mana. Ni san ma da hawa bane. Wani abu ne wannan? Madam wannan naki ne? Wani irin zancen banza ne wannan? Ki duba lalita ki mana mai yawa daga cikin fado ko? Sam ba ka da da'a. Kawo wannan naka ne ba? Kai, bala ba ne? Fike, nashi ne. Taho, duk abin da kake so ka tambaya, gashi nan ka tambaye shi. Taho. Shigo. Me wannan? Koloran roba ne. Me ake yi da shi? Ana amfani da shi wurin takaita yawan al'umma ne. Kamar ta yake nan? Sanyawa ake yi kafin a yi kusanta. Za ka takaita yawan al'umma ta hanyar saka wannan to ta yake nan? Ba wai ni ne zan sa ba. Miliyoyin mutane ne suke sawa. Kuma duk kai ne kake basu? Kowa ma yana da shi. Tambayoyi bi gare ni. Fike duk wata tambayar ka kawai ta ka tambaye shi. Me yasa idan aka tsinci kuɗi aka zo ana tambaya sai ka ji kowa yana cewa nawa ne kuɗin nawa ne. Amma da aka tsinci kororon roba kuma
sai kowa yake cewa ba nashi bane ba nashi bane. A cikin wannan al'ummar kusanta abu ne na sirri. Kamar ya? To a tunaninka sai mutum ya fito yana yau zan yi kusanta yau zan yi kusanta? To amma a bikin aure akan ci abinci aika da kada yi rawa. To hakan ma ba daidai yake da an tara mutane ana ce musu yau za a yi kusanta ba ne? Me wani abu ne? Wannan tambayar taka ba da amsar da zan baka. Amma sai dai ina da aikin da zan baka. Ni sauri mu je kafin wanda ya canza maka tunaninka. Lallai ka kuka da kanka ta faswe. Ni ma lokaci na yayi. Fike, tafaswi anan yake haduwa da mabiyansa kowace rana, kuma suna magana ne akan Ubangiji. Yanzu za mu shiga ciki yayin da za mu saurari wayar da zai buga. Idan har ka ga alama ya saba lamba to sai kai sauri ka dakatar da shi. Sai ka fahimtar da shi kan cewa gaskiya fa ya saba lamba. Idan ne haka zai dawo min da masarafi na? Idan dai har ya fahimci abin da kake son ya fahimta kan cewa rena masa hankali ake yi? Ha? To zai dawo maka da masarafanka. To shikenan. Yawwa. Zan sa shi fahimta. Dare da rana ka tana da gunki. Domin gunki ya kasance sassakar abin da muke bautawa. Wannan shine gaskiyar al'amari. Biyayya ga abin bauta wannan ita ce hikima. To da tijo. Me bayanan? Mai girma babban malami. Wata shida kenan matata ta kamu da mutuwar barin jiki. Likitoci kuma sun kasa mata komi. To shine dama inda hali. Ubangiji, yabo ya tabbata gare ka. Ina ji da kyau. Aida? An gama Ubangiji. Pratan, ka ji abin da aka ce? A'a. A Himalayas ne, kuma za ka je can ne a cikin jirgin ƙasa. Daga nan sai ka hau doguwar mota, zuwa Gangtok. Sannan sai ka isa ga Padiatra. Za ka zauna a can. Na tsawon kwanaki 8 ka yi addu'a ga Ubangiji tare da yaƙini. Ka je da soyayya a ranka. Buƙatar ka za ta biya. Saba lamba! Gaskiya an saba lamba a nan. Mene? Na ce gaskiya an saba lamba. Mai girma tafaswi. Ka yi magana da Ubangiji ta hanyar na'urar sadarwa mai matsala. Shi yasa da kowane kira saba lamba kake yi. To wanda yake amsa maka ba na gaskiyan ba ne. Rena maka hankali yake. Wai menene ne kake kokarin faɗa ne? Gaya min. Zan fahimta da kai yanzu. Dukan mu ba 'ya'yan gunki ba ne? Ya aka yi to. Abin da aka yi shine me zaka ce wa ɗanka idan ya zo ya ce maka baya da lafiya yana neman taimakonka? To magani zaka sama masa? Ko kuma ce masa zaka yi ya bar wannan gidan ya yi tafiyar kilomita 4000 sannan ya je gidanka a wani waje sai kuma a can ya sake gaya maka matsalarsa da ya gaya maka a nan yanzu? To kenan nan din ba na gaske bane? Idan har ubangijin gaske ne ce masa zai yi bawa na matarka bata da lafiya saboda haka abin da zaka yi ka je wajen wani bawan nawa mai ilimin magani. Idan ka mutu ka bar duniya to shine sai ka zo wajena. Maganin cutarka a duniya yake. Haka ne? Zan iya tabbatar maka da cewa wani kire na maka hankali. Mai girma tafaswi, na roƙe ka ka sake kiran shi. Shi wanda ka kira din. Ka tambaye shi zai iya bada tabbaci akan samun wannan waraka? Kawu, in dai baka samu tabbaci a rubuce ba, to kawai kada ka bar nan wajen. Ka sake kiran shi yanzu nan. In ya so sai mu gani. Lokacin cin abincin tafaswi ya riga da yayi yanzu. Yawa. Abuna ya baka. Ba komai bace face da fara ce. Har zuwa yanzu dan adam bai taba ganin ubangiji ba kuma baya jin maganarsa. Abinda ubangiji ya umarce mu yi ya zo mana ne daga bakin masu kula da addinai. PK ya zo mana da muhimmin al'amari. Me kenan? Shin muryoyin waɗannan masu kula da addinai sun isa ga ubangijin gaskiya? A'a. Shi yana fahimtar da mu kan cewa da ubangijin gaskiya suke magana ko kuma dai damfara ce. Saba lamba suke yi
To fike ka gaya mana ya mutane ya kamata su fuskanci wannan al'amari. Indai har ba a gyara hanyar sadarwar ba, matsalar mu ba za ta taba tafiya ba, ta dinga dawowa kenan. Da buƙatar mu taimaki junan mu. Fike yana da sako mai muhimmanci. Muddin dai masu kula da addinai suka kisa hada mu da ubangijin gaskiya. Amfanin su zai kare. Za mu taimaki kawunan mu. Saboda haka daga nan Bike ya ce san bai kamata a gina wannan majami'a ba, domin ya ce wannan sarkar tasa ce. Me a cikin aljihunka? Kana shan taba ne? Eh ina sha. Kuma kana shan barasa ma ba? Eh nakan sha lokaci-lokaci. Kai mashayin taba ne kuma haka zalika barasa ma kai mashayin ta ne. Kuma baka daina ba duk da ka san cewa waɗannan abubuwa masu cutarwa ne ga rayuwarka. Ita kuma gwamnati bata hana ba ta bari a yi. Yayin da masana'antu suke sarrafa waɗannan guba. Ga shaguna nan suna buɗe dai suna sai da waɗannan guba. Amma samsam babu wanda yake kalubalantar hakan. Amma ni kuma da ke san gini a wannan doron ƙasa domin ibada ga masu biyayya ga Ubangiji. Ni da kawai majami'a ɗaya tak nake muradin ganin cewa na gina. Shi ne ga aka yi mancan haka. Idan har kuna ganin kuna da tambayoyin da za ku yi to shawara ta a gare ku ita ce ku je ku yi tambayoyinku ga waɗanda suke son hana gina wannan majami'a. Waye wannan fike din? Shi dai ba Parviz Khan bane. Kuma haka zalika shi ba Pasha Kamal bane. Ina mai kira a gare ku duka. Idan har kuna da abubuwan tambaya, to lallai ku je ku tambayi wancan fike din. Da ya gaya mana menene addininsa. Ya gaya mana menene addininsa, mecece dariƙarsa. Da dadewa akwai su ya rusa majami'a. Ya ga bayan majami'unmu. Yau ma an sake wayan gari an samu wani mutum wanda shi ma abin da yake so ya ga yayi kenan. Kwarai amma to abin da nake so ka kira ubangijinka yanzu ba so kake ka sa addini na ba to amma da fara ina so ka sa shi ya gaya mana addinan waɗannan ayan nasa kai ya ne wai me ya kawo kanan wajen ne iye kira shi ka kira shi mana ka tambaye shi muna jira akan wannan abun ba sai na kira ubangiji ba ka gane ni kaina zan iya gaya ma amsa wannan dan addinin hindu ne wannan kirista wannan sikh ne wannan dan addinin jainawa ne ita kuma wannan yarinyar yar kasar ku ce yan wada Allah ina so dukan ku kowa ya gaya wa tafaswi sunansa barka dai ni sunana Sukhwinder Singh ne. Assalamu alaikum. Sunana Abbas Ali Yaquba. Barka dai, sunana Veer Jain. Hi, sunana Christopher D'Souza. Ni kuma sunana Jagat Jandi Sahani. Ka shiga rudani ba. Ni ne nan na sa kowa ya sa kayan da ba nasa ba. Ka fahimta yanzu ko? Wato shi addini yana da alaka ne da siffa ba. Bari gwada ma wani abu. Zo na. Yawa. A bisa wannan siffa da ake gani, shi dan addinin Sikh ne. Idan kuma ya cire rawanin kansa, to ya dawo dan addinin Hindu. Idan kuma ya san baɗe gashin bakinsa, to ya dawo musulmi. Duk wannan wani tsari ne kawai daga ubangijin bogi mai sababbiyar lamba. Idan da ubangijin gaske ne, alama zai a jikin mutum tun daga aihuwa. Ko ba haka ba? To gwada mana naka. Na kuma. Mana ya kake inda inda to. Cire kayan ka dubo. Me yana jin kunya to? To jama'a kowa da kowa ya tashi ya cire kaya ya nuna wa tafaswi. Kowa ya nuna shaidarsa ta addini. Wai kunyar me kuke ji ne to? To ai kenan ni bari cire nawa ku gani. Bari ku duba ku gani. Kun ga wata alama a jikina da wata alama ce ku duba da kyau ku gani. Babu ko dai akwai ne? Duba ka gani na da wata alama ne. Bari ka saboda ga komi ne. Ai mun wata da wannan mutumin. To me haka ne me? Ina so da tabbatar mishi da abin da nake faɗa. Lokacin ibada yayi bi ibada. Jagu, lalle ki dakatar da wannan shirin da kike yi. Baba. Bayan an yi 40 ɗin aihuwarki, Tafaswi shine wanda aka kai ki wajensa ya raɗa miki suna, kuma shine wanda ya kuma zai iya karbe sunansa. Baba, dama shi ya samun Jagat Jandi? Wa ke son irin wannan sunan? Kai, faɗi nawa ne kake bukata iye? Papa,
duk wannan abin da kake yi din ba don kuɗi kake yi ba? A? To ka sani wuta ce makomarka. Shikenan samsam baka da tsoron Ubangiji. Nagode baba, nagode sosai baba, nagode. Na ba da dan haske karami, kai kuma ka fahimci sauran. Wannan harka dai akan tsoro ne. Wannan al'amari na saba lamba ba iya rena mana hankali ya tsaya ba. Yana sarrafa mu ne da tsoron mu. Kin gane? Pike, za ka iya sa babana ma ya fahimta? Zan iya tabbatar masa ma. Zan iya tabbatar masa da haka. Muje baba, muje. Ba na da lokacin da zan bata akan wannan shashancin. Baba, idan wannan ya zama shirme, zan dakatar da shirin. Baba, wannan makarantar wani irin waje ne? Ɗaliban nan wajen a matakar tsorace suke. Yanzu kuma zan yi amfani da wannan tsoron nasa na haɗa wata harƙalla. Tawako, zan nuna maka. Zo baba. Wannan shine injin masana'antar tawa. Sannan zaka sa hannun jari. Wannan kuma da kake gani shine kaman talla. Yanzu ka jira ka ɗan ka gani. Cikin minti 15 zan rubanya abin da na sa. Kalli. Ya fara tarko na. Shayi mai zafi, shayi jama'a, shayi. Kaga wancan mutumin da yake sayar da shayi? Ya sa hannun jari da yawa. Kaga ganyen shayi, sukari, filas, ruwa da kuma kofin tangaran. Amma ni kuma ka ganawa? Dutse ne kawai da ɗan jan launi a jikinsa. Shayi mai zafi jama'a, shayi. Kuma kaga shi sai ya kira kwastomomi tukunna. Amma kaga nan ba tare da kiran kowa ba layi aka yi. Ke yarinya ji mana. Ki wuce mana kin san kowa ba suna so su yi. A sauran kasuwanci kaga kwastoma har duka mishi suke yi, amma kaga wannan kwastoman shine yake dukawa. Kalli shi tsaba tsoron sa ko sambaduwa yayi a ƙasa. Wannan mutumin na saba lamba har kalla babba yake. Kasuwancin tsoro domin ya san cewa duk wanda ya razana sai majami'a. Kai ma bugan ka tsorace kake. Cire wannan, cire. Kai. Kada ka kuskura ka ce zaka kalubalanci addini. Abu ne na imani da yaƙini. Ya za a ce Ubangiji baya so mu yi tambayoyi? Suna cewa idan muka cika tambaya ba zai taɓa nuna mana ikonsa ba. Malaman waɗannan addinai idan suka kasa amsa tambayar ka sai su dake ka. Saboda haka mutane sai su ji tsoro su yi shiru. So daga yau an daina yin shiru. Kawo yanzu Pike tambaya ɗaya kawai yayi. To yanzu kuma tambayoyi 1000 zai yi. Saboda haka jama'a kowa ya ɗauko wayarsa. Da zarar kun ji an saba lamba to kawai ku fara ɗauka. Kada ku yi wata kawai ku ɗauka. Mu kuma za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu haska. Ku ɗauko wayoyinku ku yi tambayoyi. Mai girma baba! Tambaya ne gare ni baba, in dai kana iya fitar da zinari daga hannunka baba. Ta yaya aka yi baka kawo ƙarshen talauci a ƙasar mu baba? Ina jira amsa baba. Baba, kasancewar kana iya sarrafa zinare, ya kai baka raba mu da talauci ba baba? Ga amsa baba. Saba lamba ce wannan. Jagu. Zo, taho. Ina. Kawai, ki zo da Allah da shi. Aiki fa nake yi. Kawai ki tare da ni muje. Gaba ɗaya kasa zai turo mana sababbin lambobi ake. Me faru ne? Gaskiya kin kyakkyawan aiki. Ta gari. Cewa idan muka ba wa bishimi ciyawa shine da mu samu aiki. Kenan nan sa hoton sanne a cikin takarduna sannan ba zama neman aiki ko kuma bijimin zai samun hannu ne. Wannan saba lamba ce. Akwai wani. Ce min yayi wai idan ban zama Kirista ba zan shiga wuta. Da Ubangiji yana so na zama Kirista ai da ya halice ni a cikin gidan Kiristoci. Bai bukatar canza addini an saba lamba a nan. Kowace yarinya nan so take ta je makaranta, amma sun ce inda ya za mu je makaranta sai sun harbe mu. Ta yaya har za a ce Ubangiji shine zai fusata idan mata sun samu ilimi?
Wannan saba lamba ce. Wannan abu ne wanda an riga da an rubuta a cikin littafinmu. Ya riga da ya kasance mai tsari ga dukkan fadin duniyoyi. Abu ne wanda dole ka yi amanna da shi. A wajen majami'a ka kasance kana sai da wannan littafin a farashin rufi 10, wanda a cikin rubuta a feji na 4 cewa zan samu karuwar samun ɗa namiji. Wato haka kenan yana nufin cewa ka sayi littafin rufi 10 ka karanta, sannan da yin haka zaka rubuta duk wani nufi da tsari na Ubangiji wato ko? PK, gaskiya shirinka ya samu karbuwa sosai. Ta ko ina sakonni ake ta turowa. La ga wani ma ya shigo. Me faru? Baba ne ya turo min. Wai Aishi ta bashi kunya. Ka san wani abu? Ina shekara 10 lokacin da na fara rubuta waƙen rubutu akan babana. Kowa cewa yake da mamata nake kama, kuma dukansu sun yi gaskiya, amma ni kuma 'yar babana ce. Bayan da na gama karanta musu waƙena, kowa sai ya yi tafi, amma sai kuma na ji ana ta fito daga can ta baya. Da tafin ya lafa, sai tafi ɗaya da fito. Ashe babana ne, ya kasance yana matuƙar alfahari da ni. Amma wannan sakon da ya turo ya ce na bashi kunya. Abinda babanki ya yi imani da shi shine sanadiyar faruwan wannan abu. Amma za mu gwada mishi waɗannan sababbin lambobin. Me ta gwada masa har sai ya gane. Kuma zai gana. Wannan ranar ba za ta taba zuwa ba PK. Kada ki damu kanki, ki taho. Taso mana. Menene? A duniyar mu kin san me muke yi idan ranmu baya mana daɗi? Zo ki gani zan gwada miki. Menene wai? Yawa. Ki tare da ni. Batirinki da kanshi zai caji. Me? Ke dai kawai ki abin da kika gana yi. PK. Me muke haka PK? Ki rufe idaninki. To ta yaya kenan zan kwaikwaye ka? To shikenan, bar idaninki a buɗe. Takardun tambayoyi ma sun fi kuɗaɗe yawa a cikin akwatin. Hotunanka, littattafanka, mayoyikan maganinka, komi an daina cinikinsa. Hatta a Facebook da Twitter ma, dure maganganu marasa daɗi ne suke kai kawo. Yan waɗannan maganganun kawai? Ai wannan masu goyon bayan ka ne masu yabanka. Ga na tsini wannan. Gaskiya kai wani abu akai. Saboda muna dabda fuskantar karyewa a harkallar nan. Ku yi waya wancan mutumin ba yana da tambayoyi da yawa ba? To ni tambaya ɗaya zan yi masa. Ke Jagu? Me ya faru? Tabbasu yana so ya bayyana a shirinmu. Haba. Yana so ya muhawara da PK. Ai PK gamawa zai yi da shi. Abin da muke so kenan zai zama babban shiri. Ke ki shirya PK, ke kuma ni tu a fara talla. Jama'a kada ku manta tambaya ne yace tak ranar Lahadi karfe 6 na yamma. Kuji mai lesi yaron ya zama tauraro. Kai malam kalli dan wana ya zama tauraro. Ai tsirara na ganshin gaya ma. Tsirara. Ba kowa bane mai da shi tauraro sai ni. Yanzu ga shi ana nuna shi a akwatin talabijin. Ni kuma ba. Me nake yi a wannan ƙauyen? Kamata ya a ce ina can muna bara saiwa da su. Ni ma a dinga faɗan cewa na zama babban jarumi. Kai ina gaya ma. Ayya.
Fike, wai wani dirusin yana so ya magana da kai. Ɗauki wancan kan. Ɗanwa? Kutube lesi yaro. Yaro gaba ɗaya ka zama tauraro. Ɗanwa, yayi kana ina ne? Ina na mandawa yaro. Gobe zan shigo wajen kafa. Kuma zan taho maka da wani gagarumin kyauta. Wanda ya sace maka abinka. Gashi na nan yana wajena. Abinka da ya sace zuwa ya je sai da shi 40,000. Ka tambaye ni wa ya sayarwa. Wa ya sayarwa? Tafaswi mana. Kwarai. Sai Ubangiji ya ce, ɓangare ne na gangar shi ba wacce ta balle, ɗauka ka je ka gina majami'a ka sanya a ciki, domin wannan wata siffa ce. Barka dai, me ya faru? Wanda ya sace min masarrafi na? An kama shi barawan. Me? Da gaske? Danwa kuma ya ce, shi barawan ya sayar da masarrafin ne ga Tafaswi. To inda haka ne ta kare wa Tafaswi. To ka kai shi can gida. Sai ka gaya wa Tafaswi ko ya baka masarrafinka ko kuma mu haska wannan barawan a talabijin. Tafaswi ya ce a Himalayas ya samu masarrafi na. Haka kenan na nufin Tafaswi makareci ne. Kenan haka na nufin ba zancen ubangijin bogi bane mai sababbiyar lamba. Makirshin Tafaswi ne. Jagu, damun kin san haka ne? Ka tuna lokacin da ka fara min magana akan sababbiyar lamba? Mai girma Tafaswi da yake ganawa da ubangiji. Ga dukkan alamu ya saba lamba ne. Nan take na gane cewa baka fahimci abin a daidai ba. To amma a lokacin ban gwada maka haka ba. Domin idan ka je ka ce Tafaswi makareci ne, to kowa dariya zai yi maka. Fike mutane kullun sabon abu suke so. Saba lamba, wannan saba lamba ce. Sabuwar sarar da ka kawo ta saba lamba, mutane sun so ta. Kuma yau suna tare da kai Fike. Wannan saba lamba ce. Shiri na yakan kama Fike. Yanke kawai ka samu masarrafinka. Aboki, gobe za ku koma gida abinka. Ka tafi. Shikenan ba za mu sake haduwa ba. Zan kasance cikin kadaici aboki. Gaskiya zan yi kewarka. Za ki dakatar da ni? Ta yaya zan dakatar da kai? Da gaske nake fa. Zan iya aiki. Zan iya daidaita komi. Zan yi zama na nan. Kin ga zaki iya sama min wata wacce za ta zauna tare da ni. Haka ne? Sai in aure ta. Ko wace ce za ta iya auren ka? Me yasa kika ce haka? Domin matarka za ta ji fargabar gabatar da kai ba. Ga mijina nan. Sunansa bugagge. To ni wannan ba sunana bane. Kowa sai dinga kirana da haka shashanci kawai. Fike. Ni shi da sunana ma zan yi. To zaki iya zaba min wani sabon suna? Zaba min to. Duk sunan da kike so. Kaga. Sunan mutum da kuma yanayinsa ba? Dole su dace. Kina da gaskiya. To kenan to ya yanayi na yake? Bari in gwada maka. Kaka ba wasa yana cewa bambanci tsakanin suna da kuma fuska? Ni ba waƙe nake so na ji ba. Ki faɗo wani abu daban. Suna da sura bambancin da ke tsakani ya kasance abinda zai sa ka nemo wani suna ka samu wani fuska. Wuta ta gama wucewa rai sanyi ta rasa gaba ɗaya zafinta. Bambanci tsakanin dabba da mutum abu ne wanda ido ma kan nunawa. Kowace ƙwarya da abokiyar burmanta, haka kowace fuska ke da sunanta. Tunaninka, gabaninka, ƙwaƙwalwa ba audi gaskiya ne zani. Anan yana da katina da yawa da sunaye a jiki. Ki duba sunan jikin katina? Sai ki zaɓa min sunan da ya dace da ni daga ciki. Ki duba daga ciki ba za a rasa suna ba. Sanduram, Titti, kai ka wuce. Yawa duba dai. Tuttari,
Think. Sarfrat. Safras. Me faru? Ki duba dai akwai da yawa a ciki, ki duba. Me faru Jaggu? Ba komai. cewa ita ta kai wannan harin kuma sun ce wannan ba komai bane face su mun tabi inda suka kara da cewa abin da ke faruwa kenan ga duk wanda ya kai musu hari kuma za su kare ubangijinsu. Ina za ka je PK? Wajen shiri. A'a PK ba buƙatar sai ka je. Zuwa yana da muhimmanci. Ƙarin tambaya ɗaya. A cikin wannan shiri na musamman gare ku gaba ɗaya al'umma inda za mu kawo muku PK tare da Minjida. Me gona? Bayanan. Ubangiji ya ce, wannan barin gangarsa ce da ta fashe,
shi kuma wannan ya ce wai nashi ne. Ubangiji ya ce a gina majami'a, shi kuma wannan ya ce kana gina majami'a. To kenan wa za mu saurara, maganar Ubangiji ko maganar wannan wanda ya sanya hular kwano mai ruwan dorawa yana raba waɗannan takaddun? Ku gani, ku kalla. Da farko ya ce abin bauta ya bata, sai kuma ya kira abin bauta dan damfara. Gobe kuma zai iya cewa abin bauta ya mutu. Wai kai yaro me kake so ne? So kake ga duniya wacce babu Ubangiji a cikinta ko yaya? To shin a maza kake ne domin kaga ka bata wa al'umma? Wasu mutanen fa ba sa da biredin da za su ci, wasu ba sa da rufi a saman kawunansu, wasu kuma abokin da za su yi hira da shi ma ba su da. A kowace rana adadin mutanen da suke kashe kawunansu shin ka sani ne? Wasu su yanke hannu jini ta zuba, wasu su rataye kawunansu a fanka. Me yasa to? Domin sun kasance ba sa da wata madogara ne. To yanzu da Ubangiji ya iso gare su, ya sa musu tukka a goshi, sannan ya ɗaura musu zare a hannuwansu, ya samar musu da wata madogara da sa'ada a rayuwarsu. Kai waye zaka ce bai daidai ba? Kai waye zaka hana su wannan madogarar? Idan kuma har kana so sai ka yi bakin kokarin ka wurin cire Ubangiji daga cikin rayukan al'umma, to sai ka gaya min a madadin wannan me kace da shi wanda zaka ba su. Ba ka kasance kana faɗan cewa an saba lamba ba? To a yanzu nan ka gaya mana wace lamba ce daidai, lambar da idan aka buga ba a saba lamba ba. Tabbas kan maganar ka da gaskiya ta faswi. Akwai wani lokaci da ni ma kaina nakan rasa abincin da zan ci. Bana da gidan da zan zauna a ciki. Na yi kuka da yawa. Na kasance ko da abokai bani da. Amma na kasance abu ɗaya kawai gare ni. Ubangiji. A kowace rana ina tunanin gobanta za ta fi ta kyau. Cewa Ubangiji zai nuna min wata hanya. Na yadda cewa sanya imani akan Ubangiji yana ba mutum madogara. Walhalin za su shuɗe, ƙarfin gwiwa zai zo, mutum zai samu ƙarfi. Amma tambaya ɗaya gare ni. Wani Ubangiji ne zan yi imani da shi? Dukkaninku cewa kuke yi, ai Ubangiji ɗaya ne. Ni kuma na ce a'a. Guda biyu ne. Ɗaya shine wanda ya halice mu. Ɗayan kuma shine wanda ire-irenku suka halitta. Ba mu san komai akan Ubangijin da ya halice mu dukanmu ba. Amma Ubangijin da ya kasance ire-irenku ne suka kirkiro shi. Sakku yake. Magaryaci, mayaudari, mai alƙawarurrukan ƙarya, mai haba-haban haɗuwa da mawadata, mai kuma yin biris da talakawa, mai farin ciki da an yabe shi. Mutane tsoron furta magana ma suke. Datacciyar lamba ta mai sauƙi ce. Ubangijin gaskiya wanda ya halice mu duka da shi za a yi imani. Shi kuma Ubangijin ƙarya wanda ire-iren ku suka haɗa a ruguza shi. Da kyau. Kai kana magana akan Ubangijinmu haka kuma kana tsammanin na zauna ina kallon ka. Yaro, ka sani cewa mu za mu kare Ubangijinmu. Ashe za ku iya kare Ubangiji? Ku dai. Wannan duniyar karama ce idan ka danganta ta da ilahirin girman sararin samaniya. Sannan kuna zaune a cikin wannan kankanuwar duniya, wannan karamin kusurwan karamin layin shine kake cewa za ku kare Ubangiji wanda ya halicci gaba ɗaya duniyoyi? To san baya buƙatar kariyar ku. Domin kare kansa bai fi ƙarfinsa ba. Yau na rasa babban abokina wanda ya mutu ta hanyar ƙoƙarin taimakona. Takalminsa ne kaɗai ya rage min. Ku daina ƙoƙarin wai ku sai kun kare Ubangiji. Domin idan ba haka ba, mutane ba takalmansu kaɗai za su dinga bari ba. Wani musulmi ya tashi bom a tashar jirgin ƙasa. Sannan ka zaune da malamin Hindu, kana yi mishi wa'azi akan wancan kitimurmura. Da kyau. Waye Hindu waye musulmi? Ina alamun halitta na kowanne.
wannan bambanci ba ubangiji ne yayi ba, ku kuka yi. Kuma mafi kuma saba lambar wannan duniyar ta fi kowace hadari, tana janyo rasa rayukan jama'a, mutane suna halaka kawunansu. Da irin wannan saba lambar kai wa Jagu ƙarya sannan ka raba ta da Safaraz. Wace saba lamba kake magana akai? Akan cewa Safaraz zai mata ƙarya, kan cewa wai musulmai munafukai ne. Ƙwarai kuwa, ai kuwa ya munafunce ta, ba ƙarya ne ba. Minti ɗaya. Dakata. Me wannan? Ina zuwa. Minti ɗaya. Nace ba? Ke ki dakata nace. Wai kokari kake kace abinda na gani kuma na faɗa akan Safaraz ƙarya ne? Eh, haka nace. To ka tabbatar da hakan. Ka tabbatar da cewa hangina kuma magana ta ƙarya ce. Idan kuma har ka kasa tabbatarwa, zaka durƙusa ka taba gabata ka bani haƙuri, kuma sai ka amsa a bainar gaba da al'umma cewa kayi min ƙarya kuma kayi min kasafi. Idan kuma na tabbatar fa? PK a'a. To rana wannan ya tabbata naka. Na amince da sharuɗanka. Saboda haka na roƙe ku masu sarrafa na'urar ɗaukan hoto ku juya na'urorinku zuwa kan jagar jandi. Jagar jandi, ina fatan cewa za ki bani amsoshin tambayoyina a bisa gaskiya da gaskiya. A ƙasar Belgium, kin fada soyayya da wani yaro ɗan Pakistan. Haka ne ko ba haka ba? Wai ya za a zo na ana tattauna abin da ya shafi rayuwata ni A kaɗai. ranar Juma'a, na bayyana ɗaya daga cikin abubuwan na hanga na cewa wannan yaron zai ci amanarki. Washe garin ranar, kin je ofishin hukumar ɗaura aure, amma shi yaron bai hallara ba. An yi haka ko ba a yi haka ba? Bai zo ɗin ba don Allah ka daina wannan abun mana. Saboda haka yanzu, za ka iso ga kafafuwa na ne? Ko kuma ka fi so ni in kawo maka su ne da kaina? Safaraz bai ci amanar ki ba. PK ka bar wannan maganar, na roƙe ka. A'a, ki gaya wa kowa abin da ya fara a ranar. PK na roƙe ka. So ɗaya kawai. Ni za ki yi wa. Na je ofishin hukumar ɗaura aure. Sai aka ban wasiƙa. Safaraz ne ya kawo wasiƙar? A'a. Wani yaro ne ya kawo ya bani. Da kai sunansa ne a jikin wasiƙar? A'a. To kenan ya aka kika san cewa Safaraz ne ya tura wasiƙar? Zai iya kasancewa wasiƙar wata aka turo wa daban. Ko babu wata mace ce a wajen? Ba akwai wata ba? Wata wacce take rike da mage? Ba har ta baki magenta wacce take rike da ita ba, ta shi ki rike mata? Shi yaron da ya kawo miki wasiƙar, shin kin taɓa saninsa? A'a. Amma shi yaron ya san ki? A'a. To ya kai ya san ke ce, wacce ya kamata ya ba wasiƙa? Kika sani ko ya ruɗe ne? Hakan ya sa ya ba da wasiƙar ga wacce ya fara gani? Ya baki wasiƙar, kin karanta, sannan sai kuma baki kira Safaraz ba. Ya zaki zaton Safaraz ne? Dan kawai saboda wannan tafaswi din, ya baki sababbiyar lamba kan cewa musulmai mai wadara ne. Safaraz samsam bai yaudare ki ba Jaggu. Wai me yake faruwa ne anan? Zancen wasu kannuka da maguna, kawai ka zauna a na wajen ka hakimce, za ka yi ta kawo mana tatsuniyoyin san ranka. Ku tsaya. A cikin shirin nan za mu san gaskiya yau. Jagu, turo wayar ki maza ki kira Safaraz. Jagu, yi sauri mana. Wannan lamba da aka kira sam babu ita. Ki kawo wata lambar. Kawa makaranta ko dai wata lambar. Ki tuna mana Jagu. Jami'ar Belgium. Yawa. Hello? Hello? Da Allah ina so ne a haɗa ni da ɗaya daga cikin ɗalibanku waɗanda suka fita. Safraz Yusuf. Ya koma Pakistan a shekarar da ta gabata. Da Allah ya bar lambansa ne? Yi haƙuri ba a ba mu izinin ba da wata masaniya ba. Madan abin yana da mahimmanci ne. Ki turo mana buƙatar ki ta adireshin mu na yanar gizo-gizo. Sai mu miƙa gaba mun gode. Lambarsa ta Pakistan, lambarsa ta gida. Kai amma. Ki tunani Jagu ki tuno.
ina taɓa aiki haka a ofishin jakadanci na Pakistan. Ya taɓa yin aiki a ofishin jakadanci na Pakistan? Ni to ki kira ofishin jakadancin Pakistan Belgium. To yalla. Sannan ki sada layin da an sakuwa. Salamu alaikum, ofishin hudda jakadanci na Pakistan. Hello? Akwai wani ɗalibi ne daga Lahore da yake aiki a wajen ku? Safraz Yusuf. Sunanki Jaggu ne? Halo, nace sunanki Jaggu ne? Aka yi ka sani. Jama'a yau da an kira. Wannan yarinyar ta kira. Yarinyar da ake jiran kiranta daga Delhi ta kira. Kowa da kowa ya zo, Jaggu da yau ta kira waya. Kowa ya sauri ya zo, kowa ya sauri. Madam, kowace rana da karfe 9 na safe sai Safraz Yusuf ya kira mu daga Lahore. Kuma ko da yaushe idan ya kira mu a waya abu ɗaya kacal yake tambayar mu. Shin wata daga Indiya mai suna Jaggu ta kira ko bata kira ba? Da zarar mun ce mishi a'a baya cewa komai sai dai ya aje waya. Ya takura wa kowa a nan. Ki riƙe waya, bari in kira shi. Hello? Ina magana ne da Surprise Yusuf. Assalamu alaikum. Shine. Daga ina kake magana da ni? Ina magana ne daga nan Lahore. To a halin yanzu kana ina ne? Yanzu dai haka ina gida ne. Me yasa kika tambaya? A ta inda kake ka duba shin akwai kujera a wajen? Idan akwai kujera to ka nema ka zauna. Domin abin da zan gaya maka zai iya sawa ka faɗi. Ki haƙuri amma dai ban gane me kika ce ba. Waya ce aka yi maka daga Delhi. Hello? Safras. Jaggu. Hello? Hello, ko dai ba Jaggu ba ce? Wacce rana ka je ofishin hukumar ɗawar aure? Tabbas na je. Amma da na je ban same ki ba. To amma me yasa baka kira ni ba? To ya zan yi? Wasiƙar ki na samu a wajen. Na ga wasiƙar ki rubuta cewar kan ne kokarin kiran ki. A wannan lokacin na ce na san daga gidanku ne aka tirsasa ki. Amma ban sani ba. Jaggu, ina ji a raina cewa wata rana ko ba dade ko ba jima zaki kokarin kira na, zaki neme ni. Na kira ki so tarin yawa Jaggu. Ya zan yi? An haɗa da sababbiyar lamba. Yanzu haka wani aboki ne ya samo min datacciyar lamba. Na gode ɗana. Dan taimaka ki rike min wannan. PK! Me za ka yi da sinkin batira haka faljaka? To ai babu su ne a can. To amma me za ka yi da tarin batira haka da yawa a can? Domin a cikin nan akwai sautukan da nake so. Ina so na je gida in dinga sauraro. Wasu irin sautuka?
sautukan kowa a cikin duniyan nan, sautukan dabbobi, kaɗe-kaɗe da motoci. Sautukan ababen hawan kuma zaka ji wai? Duk sa'in da na ji na kewar wannan duniyar sai in sa dinga sauraro a gida. Kai dakata mana! Akwai wata jakar ban sauke ba, ka dakata! Fike ka hakura mana to! Ta za yin hakura bayan wasu batara ne da yawa a ciki? Kai ka dakata mana, dakata! Haba ka dakata mana! Wai in tambaye ka, za ka iya jin maganar kowa a duniyar ku? Kenan kana nufin kowa a can tsirara yake hawo? Me kake kallo haka? Wani abu a gidana? Ka san wani abu? Lokacin ina shekara 10. A lokacin na fara rubuta waƙen rubutu. Kuma na rubuta ne akan babana. Kowa cewa yake da mamata nake kama. Amma kuma duk suna da gaskiya. Wake wanda ya kasance mai zayyana babban labari. Gaskiya ka yi kyau fa. Mu ƙara ɗaya domin abokin da ya kasance nishadin maganin fushi mai dariya. Ba sautin dabbobi ko kuma na kiɗa, balle sautin ababen hawa. A cikin kowane kasar babu wani sauti sai na muryata. Yau na samu. Dama ai Fike, me ka dauka ne a cikin wannan kasar din? Na gaya miki, sautukan dabbobi kaɗe-kaɗe da na motoci. A duk lokacin da na tuna da wannan duniyar, sai in sa kasar din saurara abina. Daga shan kawai sai in dago miki hannu haka, kamar haka. Zan dinga lego ki daga shan ina kallon ki. Ke ma sai ki daga min hannu. Ba muryata amma a ciki? Muryarki bakin taba yi min waken ki ba? Ina da wannan. Waƙe guda ɗaya kawai? Ina ga akwai labarin soyayyar ki ma, wanda kika taba mana labari ɗan nan. Ko so ɗaya bai waiwayo baya ba. Mai yiwuwa yana so ne ya ɓoye hawayensa. Ya koyi wani abu, kuma ya koyar da wani abu. Ya koyi ƙarya. To amma me ya koyar? Ya koyar da asalin ma'anar soyayya. Cewa soyayyarsa ta kai ya iya haƙura da ni. Kamar yadda jarirai suke zuwa wannan duniyar ba kaya, shi ma haka ya zo ba kaya. Kamar yadda yara suke da yawan tambaya, shi ma haka ya kasance mai yawan tambaya. Shi kenan sai wata rana ya yi tafiyarsa. Mun kasance mun yi nesa da juna sosai. A tunanina an bani kyakkyawar kyauta. Sarfraz da babana. Iya tsawon rayuwata, a kowane dare zan kalli tauraruwa, in ɗaga masa hannu. Na tabbatar shi ma haka zai yi.
kewarsa. Sauran mu sa'a ɗaya kafin mu dara a doron duniya. Kada ba ku manta da abubuwan da na koya muku. Guda 4 ne kacal. Na farko, a wannan duniya tafiya tsirara bai halatta ba. Sumbata kusanci da makamantansu abu ne na sirrance da kawaice a gurin mutanen wannan duniya. Amma bayan waɗannan acawi toroso mazga kowa zai iya yi a bainar jama'a. Abu na biyu, abu mafi rudarwa a wannan duniya shine yare. Idan ka ji an furta wata magana kamar misali ka ji an ce ina son kaza ina son kifi, hakan ba wai yana nufin ana kaunar dabbobin bane ba fa. A'a, hakan wai yana nufin ana son kazan ne ko kuma ana son kifin domin aiwatar da su a cinye su. Abin da suke tunani da abin da suke faɗa da kuma abin da suke nufi dole sai mun yi zuzzurfin bincike akan waɗannan abubuwa. Na uku, kowa yake son kaya sai ya kwasa a cikin mota mai rawa, sannan kowa ya ɓoye masarrafinsa a cikin ɗan kamfansa. Domin idan ka sa a nan babu wanda zai saraɗo ya kwamushe maka shi. Sannan na hudu, wanda shine yafi kowanne muhimmanci, duk wanda ka da shi ya ce maka wai yana iya yin magana da ubangiji, kada ka bata lokacin bincike, ka dau harama ka shirya, ka suburbada guje ka fece. Muje yan uwa, kada ku ji tsoro, muje. Muzuran me kake yi kuma iye? To ani tambaya ce da ni. Me kenan? A wancan tafiyar taka da ka zo. Kwamas nawa aka yi maka? Me waɗannan? Kariyar kai. Da gaske? Tsaro ne? Kwarai, mu je to. Je ka. Kai, ina zaka je? Nan za mu je. Taho. भागी भागी जिंदगी रे पीछे पीछे न चली रे नई राही नए